na fari sarki Allah zan sama mallaki na, mai dare da rana ba ni fasahar wakar bane na. Zana gaida Alhaji Dauda kunji uban gidana, masu arziki ga kishi Alhaji ba shi barna, a dan gidan mutunci ga ilimi wanda ba shi barna. Mai fada ya ida Alhaji Dauda sannu bana, dole ne na yau maka baiti gaishe ka mai gidana. In fada an kara ni bai shagane ake kirana, a gaida kai da ke Alhaji Dauda Lawal dare. Saka a hankali sannan mace maza jiran maza, mu gaida kai muke Alhaji Dauda Lawal dare. Sannan jarumi mai kishi wanda ba shi gore, baba ya kasance tamkar rebe a dangare. Kaji mai hali kyawawa wato hali na kairi, mai riko da sunnar manzo tilas ne maka kayi. Dole ne da duka ne gaisuwa baba ba ya sharri, mai yarda da ikon Allah babanmu ba ya buri. Dararo ga al'umma barke magani na tari, idan ya baka zai kara ma babanmu ba ya buri. Saka a sannu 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 guda ɗaya jiran maza. Saka a hankali sannan mace maza jiran maza, mu gaida kai muke Alhaji Dauda Lawal dare. Masu arziki tare tare kuma suna rabawa, shi Dauda ba ruwansa da bashi dan nasa yayi rigewa. Kai ai waɗansu masu kuɗin rance ne suke yowa, kai a daka casa sannan har ma da rerewa. In har ka je takarta san karkalwa ake gayawa, mai haƙuri masoyin Allah ne wanda bai gazawa. Daɗa marar ka tashi ka gyara wanda muke yabawa, ka zama jarumi a cikin su gwaraza muna yabawa. Zakaran gwaji na dafi gaishe ka muna yabawa. Saka a hankali sannan mace maza jiran maza, mu gaida kai muke Alhaji Dauda Lawal dare. Baba ka zamo gamje sara ko a sassaƙa ka, Dauda ka zamo indararo mai rabon hakika. Mai yawan kuɗi tare tare kulla bincika ka, to ni isha kana murna yin kace na zo na ganka. Na san da damuwa duk kunci na za ka share kuka, sai farin ciki ba bakin ciki ya gane a gidanka. Tun da ka zamanto indararo mai rabon hakika, zan kara jinjina ka Alhaji Dauda Lawal dare. Saka a hankali sannan mace maza jiran maza, mu gaida kai muke Alhaji Dauda Lawal dare. Kun je masu kyautar jirgi kyauta ta yin aljanna, ni ma isha kana roƙon Allah ya sa ku yau kirana. A ce a yau na a cikin jirgi za na je Madina, to kaga in na je zan je kabarin annabi gwanina. Daga hannuwa na in roƙo a gaban gwanina, in ce ilahu taimaki Alhaji Dauda babban ubana, ka ba shi duk tsaron da magautan nan za su kasa cin mai. Saka a hankali sannan mace maza jiran maza, mu gaida kai muke Alhaji Dauda Lawal dare. Sannan ya zama dodo makiya ya yi fari da maimai, Allah ka ba shi tare tare har arziki da damai. Wanda ma yake kuri da kuɗi in ya zo ka san mai, Alhaji Dauda bai gori kyauta yake ya ƙara maimai. Baiti nake gare ka ubana tilas na ƙara maimai. Ni ma ka ce da ni ga wannan motar na je na sha mai, da jinjina nake lilatin ƙararin al'umma mu je. Saka a hankali sannan mace maza jiran maza.
ka zamo hasken lantarki mai haska kowa. Kai makiyan ka fadawanka mu haka muke faɗowa. Sara da sassaka ko suka gamji yana tsayawa. Inda raro ilahu ya baka kai kuma kana rabawa. Mai arziki uban matsiyata tilas na yau yabawa. Farin cikin mu ne tauraron nan wanda bai gazawa. Ni gaisuwa nake yi Alhaji Dauda Lawal Dare. Saka a hankali sannan mace maza jiran maza. Mu gaida kai muke Alhaji Dauda Lawal Dare. Tilas na gaida maman Alhaji Dauda uwa ta kirki. Kaji uwar mu mai hana kukan nan wacce ba ta tsaki. Gani gidanki mama ta ce ke yau ina ya baki. Da Hajiya Jalai zamani ne ya zo da baitukanki. Sun buga da ke sun barki a yau sun kaɗan su karki. Mai takama da manzan Allah gadon gida na kirki. Roƙonki ko da yaushe don kwagwani jallashi ka baki. Wada sun ja da ke ba su iya wakin masarata. Saka a hankali sannan mace maza jiran maza. Mu gaida kai muke Alhaji Dauda Lawal Dare. Uwar gida ga Dauda ke ma tilas na yoyabawa. Hajiya horiya tilas waƙar ko ne biyowa. Domin kuna da kirki ga asali don kuna rabawa. Allah ya ja da ran kwananki da ke da Haji Dauda nawa. Yau ni Ishak na zo fadar ke mijinki nake yabawa. Yanzu za na sa 'ya'yan Dauda duka ina yabawa. Alamin Dauda na gaishe ka ina yabawa. Fatima Zara gaishe ki ina yabawa. Amir Dauda na gaishe ka ina yabawa. Khadija Dauda na gaishe ki ina yabawa. Aisha Dauda na gaishe ki ina yabawa. Ina yaba ku da jinjina nake yabawa. Ishaq zamani na Kaduna ne nake yabawa. Saka a hankali sannan mace maza jiran maza. Mu gaida kai muke Alhaji Dauda Lawal Dare. Ya gaisuwa ga manyan abokan ka ina yabawa. Jinjina ga manyan abokan ka ina yaba su. Ga Sunusi Lamido sarkin garin Kanawa. Sunusi Lamido Sunusi yau ina yabawa. Maniru Baba Santo kai ma ina yabawa. Maniru Baba Santo kai ma ina yabaka. Sai Dabta Mato kai ma ina yabawa. Alhaji Dabta Mato kai ma ina yabaka. Abdul Gani manumfashi ga jinjinarka. Abdul Gani manumfashi ma na yabaka. Sai Sani Mannaja kai ma ina yabawa. Sai Sani Mannaja kai ma ina yabawa. Ishaq mai zamani ni ne nake yabawa. Saka a hankali sannan mace maza jiran maza. Mu gaida kai muke Alhaji Dauda Lawal Dare. Iza na gaida yayyan Alhaji Dauda hada da kannai. Iza na gaida yayyan Alhaji Dauda hada da kannai. Alhaji Musa Lawal Dare kai ma ina yabawa. Alhaji Umaru Lawal Dare kai ma ina yabawa. Alhaji Sulaiman Lawal Dare ina yabawa. Alhaji Abdurrahman Rano ina yabawa. Alhaji Yusuf Lawal Dare kai ma ina yabawa. Alhaji Ahmad kai ma ina yabawa. Alhaji Kabiru na gaishe ka ina yabaka. Alhaji Sama'ila Lawal Dare ina yabawa. Alhaji Jamilu Lawal Dare ina yabawa.
lawal darke ma ina yabawa Hajiya binta lawal darke ma ina yabawa Hajiya lami lawal darra ina yabawa Hajiya maryam lawal darra ina yabawa Hajiya farida lawal darra ina yabawa Hajiya zainab lawal darra ina yabawa Hajiya amina lawal darra ina yabawa Hajiya fauziya lawal darra na yabawa Ishaka zamani ni ne nan zo nake yabawa